To fa, mai sauraro labari da dumi sa kamar yadda kuka sani wannan fitaccen shirin fim mai suna Tabarma Film duba da yadda kan sake shi duk ranar Alhamis karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Tijjani Asase. To duba da hakan mai sauraro kada ku sake a baku labari kamar yadda aka sake season 6. A yanzu dai da a tafi season 7 ranar Alhamis mai zuwa in Allah ya kai mu rai da lafiya. To duba da hakan mai sauraro kada ku sake a baku labari da musu don Allah daga ku garzaya domin zuwa wannan YouTube channel mai suna Tijjani Asase da karfe 8 na dare za ku sami wannan fitaccen shirin fim ɗin. Kamar yadda dai wannan fitaccen shirin fim yake ɗauke da rayuwar kabilanci sosai kuma yadda a gaskiya fim yake ci gaba da nunawa da kuma wayar da kai ma wasu wadda kuma suka riga suka waye su kara wayewa akan wannan fitaccen shirin fim mai suna Tabarma Film. Kamar yadda a gaskiya yanayin bambance-bambance wannan fim yana nuni da cewa bai dace ba. Kuma duba da hakan gaskiya ne. To mai sauraro menene kalar ra'ayinku a game da wannan fitaccen jarumi kuma producer director wadda aka sani da suna Tijjani Asase? Kamar yadda kika nuni da cewa yana matukan godiya da kuma farin ciki yadda kuke ba shi haɗin kai a duk lokacin da ya sauke wannan fim a tashar nasa mai suna Tijjani Asase a YouTube channel nasa manhaja kamar haka. Duba da hakan mai sauraro kada ku sake a baku labari mu haɗu ranar Alhamis karfe 8 na dare a YouTube channel ɗin da mai suna Tijjani Asase domin mu sha kallo domin kallon wannan shirin fim mai suna Tabarma Film. Kamar yadda gaskiya mai sauraro wannan fim ya ɗaukaka fiye da tsammanin mutum duba da yadda ba a jima da fara sake wannan shirin fim ba. Amma fim nan a gaskiya mai sauraro ba abin da mu ce sai dai kawai idan Allah da ku shiga cikin wannan tashar mai suna Tijjani Asase domin ku danna masa subscribe kana da alamar kararrawa. Duba da hakan kuma dan Allah da musu da ku bayyana mana kallon naku ra'ayoyin a game da abubuwan da suka burge ku a cikin wannan fim. Abin da kuma ya kasance kuskure ne kusan dukkan ɗan adam mai kuskure ne da musu da ku dan ba da kalan shawarorinku a comment section nasa kamar haka tare da bayyana masa abubuwan da ya dace a gyara tare da kuma bayyana masa abubuwan da aka yi wanda suka kasance masu kyau ne a ciki kuma a bayyana masa da cewa abubuwa kaza yana matuƙar jawo hankalin al'umma. To duba da hakan mai sauraro a nan za ku dakace mu ma dan Allah da musu da kusa da mu danna mana subscribe kana da alamar kararrawa a wannan tashar namu mai albarka.